taimakonsa ɗan adam mai tsayawan damuwa. kai kana nan bai Kwarai wani kwa yana nan baki mai zuciya ta yi baka ba ka gane shi kai tun da ba a shan ruwa. Allah kare mutunci dai na kuka, labarina dai na kuka, labarina dai na kuka, labarina dai na kuka. labarina ban zata zai kai wannan ba kun ji labarina Dai na kuka, labarina dai na kuka, labarina dai na kuka, labarina dai na kuka. Labarina wanzu ta zai kai wannan ba, kun ji labarina. wani na so kamar jannatu na yarda ni da shi zan mutu shi ma ya ce da ni zai mutu mai karya ka je ka mutu ashe fashe kamar kwance kwance ya kaya kashin rayuwa Bai hakan kamar bai yi ba. Ya akan yi tafiyar ta kai haka abin kamar ba a rayu ba. Ya akan yi zaki yana da wa'aci ya dora cin kasuwa. Ya na ɗauki dutsen cikin wuta abin kamar ba zai yiwu ba. Ya akan yi dabbar da ke bisa a ce ta zo ta koma ruwa. Hakan kamar bai yi ba. Ai hakan kamar bai yi ba. Su kuɗi idan ka biye alaƙar su sai ka shafe kusa. Da matsuwa sannan da yiwuwar a ce rayuwar ka za ka ci kasa. Mai ganin rama kai kalar zuma ka ga kai ka fada a ruwa. Mai hawa ka ce karkace yaudara da neman kawa. Gobe ta wuce yanzu za a ce ya kake ciki a rayuwa. Da kai kace ni na hau kace yanzu wa ya fada ruwa. Hakan kamar bai yi ba. Ai hakan kamar bai yi ba. Dai na kuka, labarina dai na kuka, labarina dai na kuka, labarina dai na kuka. labarina ban zata zai kai wannan ba kun ji labarina Dai na kuka, labarina dai na kuka, labarina dai na kuka. labarina Dai na kuka. Labarina banza ta zai kai wannan ba, kun ji labarina. Dai na kuka, labarina dai na kuka, labarina dai na kuka, labarina dai na kuka. Labarina banza ta zai kai wannan ba, kun ji labarina. Dai na kuka barwar Allah, rabbana shi ke ɗagawa. Allah samu da amin.